wata rana wani sahabi ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wani aiki Allah ya fi so, ayyul islamu afdal, a cikin ayyukan musulunci wanne ne ya fi? sai annabi sallallahu alaihi wasallama ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da mutane abinci, ka ciyar da mai jin yunwa, ka taimaka wa marashi, wa taqra'u salama ala man arafta wa man lam ta'rif, kuma ka yi sallama ga mutum ko ka san shi ko baka san shi ba. Wannan hadisi ya koya mana mahimmancin bayar da gudunmawa ta abinci. In kana da halin da za ka yi kunu ko ka yi kosai ko ka karuwan sanyi ko ka yi soɓo ko ka yi lamurje ko ka bayar da gudunmawa, kai da mutum zai ɗauka cewa kullum zan sa a yi mun kunu na kwano ɗaya, aƙalla kunun kwano ɗaya mutum 20 su ci. In ka lissafa mutum 20 sau 30, mutum nawa ka ciyar a cikin watan Ramadana? Ko ka ce bari in sai kwanan dabino, kullum in ba da kwanan dabino ɗaya sadaka. Dabino ƙwaya ɗaya fa annabi ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ka kiyaye kanka da wuta ko da tsagin dabino. Idan mutum ya siyo kwanan dabino ɗaya, ya wanke shi, ya shiga masallaci, ya ba wa masu azumi suka yi buɗe baki da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya ciyar da mai azumi yana da ƙarin azumi. Ma'ana in ka ciyar da mutane 10 a cikin azumi, azuminka 11 a wajen Allah. Idan ka ciyar da mutum 30 a watan azumi, azuminka 31 a wajen Allah. Ina ma kowa zai nemi wannan garaɓasa ta hanyar yin koko da yin kunu da yin kosai da yin lamurje da yin kunun tsamiya a raba wa mutane fi sabilillahi. Wannan yana cikin aikin lada da ake samun aljanna kusa da shi, ceto masu jin yunwa daga halin kakanikayi. Allah ya ba mu ikon aikatawa. Wassalamu alaikum.